cuta ai wannan ba mana kafi din mu ne da yafi mana saboda muna ganin da mu yi kuɗi amma kana ganin talauci ga yunwa gora uba ka bari kawai yanzu dai kana roƙon Allah ya sa da dawo da kafi Allah sa a dawo da kafi din nan a jihar Bauchi ko kuma gaba ɗaya Najeriya ma Najeriya kulla kowa ya shiga gida amma me dalilin ka na cewa wannan magana a dalili saboda ni ai talaka ne ai dole ai to amma an ce ai talakawa su ne suke shan wuya akan wannan abu mu ne muke shan wuya masu kuɗin ma suna shi an daga jirgi nan ba su yi zazzaba in na fahimce ka akwai kiyayya tsakaninka da masu arzikin ƙasa kenan a ni yanzu haka ne na ga gaura don rungume shi wallahi runguma kuma na soyayya saboda ni babu wani kes kawai na zan duk wani mai rai tsakaninsa da mutuwa kamar haka mu ba mu son mutane su fassara cewa kai din nan akwai tsada ko kiyayya tsakaninka da masu arziki a gaskiya ni ka akwai wallahi haushin mai kuɗi nake ji saboda bani da shi haushin mai kuɗi na tsani mai kuɗi yanzu dai kana addu'a Allah ya sa kowa Allah ya kwace dukiyarsa kowa sake sabon rabo ba to kana tunanin yanzu burinka kamar a Atiku Abubakar ya da leburanci kan yanda kake yi kenan wallahi tallahi ai yanzu daga safiya zuwa yanzu ka ci abinci na kimanin naira nawa wallahi na ci abinci na 1,800 kuma kwata-kwata aikin ka naira nawa ne kuma aikin naira 1,200 ne ya aiki yare nan ana cikin kowa mazalatin lafiya ke kowa yi ya shan wanne da yake Allah ya kuma mana duka abubuwan da muke tsoro za mu yi salati wa annabi ko yi ubangiji Allah za mu yi salati a nan mu jirgin gifari mu yi hasbunallahu sannan mu cika da hailala domin ita ce abin da take bin za a yi fadar ni da ita sallu ala nabi اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد malama a taimaka mana Allah ubangiji ya jarabe da ciwon suga a taimaka Bismillah wa rasulullah